Barka da safe, Malam Abdulkadir. Sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. Don Malam Abubakar, wani nazari kai ne kan abin da ya faru a Wadata Plaza nan? To gaskiya abin da ya faru a Wadata Plaza ba wani abu ne wanda ba mu yi tsammanin faruwansa ba, saboda tun bayan kammala taro na ƙasa ɗin da aka yi a Ibadan. Kuma muka ga sanarwa daga bangarorin guda biyu, kowane bangare ya nuna yana da taro da zai gudanar, kuma wurin da zai gudanar da taro headquarter jam'iyyar ce. To mu dai kamar ni gaskiya na san dama dole za a samu wannan encounter din, saboda kowa na kokarin ya gwada wa kowane gefe na kokarin gwada wa ɗaya gefen na cewa har yanzu ina da ƙarfi, kuma ni zan iya juya abin da zai iya faruwa a sakatariyar jam'iyya, tunda ana ganin wanda zai samun dama ya shiga sakatariyar jam'iyya gudanar da ayyukansa kamar shine sahihin shugabanci ne ta jam'iyyar PDP din. Shine abin da wasu suke tunani, kuma shine abin da ya faru. So gaskiya abin da dai ya faru dama abu ne wanda in dai har bangarori guda biyu suka zo suka ce za su yi amfani da wuri guda, rana guda, lokaci guda, kuma an san yadda gaba ya nisa tsakanin waɗannan bangarori guda biyu, to dole mutum ya tsammanci abin da ya ga ya faru jiya na irin abin kunya da aka ga ya faru daga su kansu mambobin jam'iyya din zuwa jami'an tsaro da sauran wasu matasa da aka ga sun je suna ta kaɗe da rere domin nuna goyon bayan su ga wasu bangarori din da suke tsakiyar wannan rudani da su ba wani abin mamaki bane abin da na ga ya faru je gaskiya dan na yi tsammanin faruwansa. To Malam Abubakar, idan ka kalli yanayin yadda abin ya faru, kamar a jawabin shi sabon shugaban jam'iyyar ya nuna cewa ya ji ya sami kwamishinan 'yan sanda na jihar FCT din, wanda kuma ba shi tabbacin cewa za su kare su tabbatar cewa ba a sami hatsaniya ba. To amma daga sai maka ga zargin cewa kamar yadda shi gwamnan jihar Bauchi ya faɗa cewa shi ministan Abuja Nansan Wuke ya zo kamar su 'yan sanda su ne suka yi sinikin ɗinsa suka shigar da shi cikin wurin taron, wanda ƙarshe aka hada shi gwamnan jihar Bauchi da gwamnan jihar Oyo da shi shugaban jam'iyyar da wasu 'yan majalisu da sanatoci wanda suka hallara a wannan fili na Wadata Plaza, wanda ƙarshe ma sai da aka buga musu tiyagas. Gwamna ya sha tiyagas kenan a jiya. Shin ya kalli abin da zargin da shi gwamnan jihar Bauchi ya yi? To ka san abin da yake na zahiri shine tabbas an ga ita bangaren shugabanci na Kabiru Tanimu Turaki sun ziyarci kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya da inda suka gaya masa cewa suna da bukata za su yi taron su, kuma akwai bukata samu kyakkyawan tsaro, kuma burinsu ba wai su tada hankali bane, burin su zo su yi taron su lafiya da sauransu. Hakan an samu wannan, kuma abu ne wanda ya mai yawo, an gan shi a sassa daban-daban. So abin da dama aka yi tsammanin zai faru shine su jami'an tsaro su tsaya tsakiya gaskiya na ganin cewa sun tabbatar da bin doka da oda, ba su kuma nuna cewa suna tare da wani bangare a cikin wannan rudanin batun da su bai kamata a gansu suna kokarin nuna suna tare da wani bangare ko kuma ba sa tare da wani bangare ba. To amma abin da ya faru shine da safiyar sai aka ga an ba da dama wasu sun shiga ta sakatariya din domin su gudanar da tarurrukansu, wasu kuma hana su wannan dama din, wanda ya sa su jami'an tsaro da suke tare da su gwamna Bala Muhammad, wanda dukansu 'yan sanda ne, suka yi kutse suka tabbatar da cewa hanyar da aka toshe sun bude, kuma sun ture waɗancan jami'an tsaro wanda duka cibiyar aikinsu ɗaya ma 'yan sanda ne, sun ba da dama wasu iyayen gidan nasu a siyasance sun wuce sun je sun gudanar da ayyukansu. So wannan abu ne wanda gaskiya da bai kamata ma a ce ya faru ba, abu ne da za a iya kauce masa. To amma ka san 'yan siyasa suka haɗu, kowa gani yake cewa ya isa, kuma yanda ya tsara zai abu, in ba haka ne tafi ba kamar ya nuna gazawa. Don haka kowa zai kokari ya ga ya dukkanin mai yiwuwa domin ya nuna cewa yana da karfi. Shine abin da muka ga ya faru, amma abu ne wanda gaskiya da ya kamata a can kauce masa, musamman su 'yan sanda da ya kamata. Tambayar da zan maka kenan kan 'yan sanda, kamar yadda ka faɗa 'yan sanda sun kasu kashi biyu, kowa yana kare mai gidansa. Misali tawagar da Wuke ya zo da su, an ga sun yi kokarin sun buɗa Wuke ya shiga. Tawagar da gononi suka zo, an ga su ma sun yi kokarin don su cire shingen da aka saka. To amma kuma kafin waɗannan tawagar 'yan sandan su zo, akwai tawagar 'yan sanda da aka turo daga kwaman na Abuja wanda suka yi gadin ita sakatariyar. Shin idan haka ta cika tafiya, me makomar su kansu 'yan sandan? Idan ka kalli abin da ya faru a jiya, ya nuna cewa 'yan sanda kusan sukan yi aiki ne ga iyayen gidansu
ba wai don tsara doka da oda na abin da shafi ƙasa ba ga baki ɗaya, tunda idan da abin ya shafi ƙasa ne ai bai kamata kowane ɗan sanda na kowane ɓangare ya goyi bayan mai gidansa wanda ya zo da shi wannan wurin ba, amma kai kake kallon abin. To gaskiya abin da ya kamata shine 'yan sanda su tsaya tsakiya, kuma ne a fahimta na shine in har akwai shugabanci guda biyu wanda kowa yana ikirarin shine sahihin shugaba, kuma inda abin ya ƙara muni Malam Abdul, wanda mutane da yawa hankalinsu bai koma wurin ba, amma zan so na ji hankali a nan shine ita kanta hukumar zaɓe fa tana da haƙƙi ta fito ta gaya mana wani bangare ne sahihin bangare mai shugabanci a jami'ar PDP. Saboda inda hukumar INEC ma ta fito ta bayyana matsayinta a ita ya fahimtanta wani shugabanci ne sahihin shugabanci, nake ga da ya taimaka wurin sauwaƙawa wa hatta hukunce-hukunce da aka bayar na kotunan nan. To amma kaga abin da muka gani na abun mamaki, INEC karkashin shi Joash Amupitan sai aka ga sun yi gumda bakin su, wanda har yanzu an bar mutane suna ta kame-kame na wanne ne sahihin bangare da ke shugabanci a jami'ar PDP, wanda inda INEC misali ta yi furuci kamar yadda muka gani lokacin Mahmud Yakubu ya yi furuci da aka samu rudani na wane ne babban sakatare na ƙasa, INEC ta ce ita a matsayinta na hukumar zaɓe wanda take da daman gudanar da jam'iyyu bisa fahimtar da dukkanin hujjoji take da shi, ta ce Samuel Anyawu shi ta sani a matsayin sakatare na ƙasa. Kaga wannan shi ya kawo ƙarshen wannan takaddama na wane ne babban sakatare na jam'iyyar PDP na ƙasa tun da INEC ta ɗauki matsayinta. To sai aka ga INEC wannan karan ta yi shiru abinta kawai, ta bari sai kotuna ne suke ta bada hukunci na me ya kamata a yi menene ba zai ba. INEC tana da hurumi a matsayinta na regulator na jam'iyyun siyasa a ƙasar nan ta fayyace matsayinta na wani shugabanci ne sahihin shugabanci a jami'ar PDP. To kaga INEC ta fitar ta ce ga sahihin shugabanci da take alaka da shi ko za ta yi alaka da shi, to kaga zai bada dama jami'an tsaro su ce to ɗaya gefen kuma to ba halattacciyar bangare bane kenan, a yi kokari a dakatar da su akwai bukatar haka na hana su shiga inda bai kamata a ce sun shiga ba. Wannan amsar taka kaman gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya bayyana a lokacin da yake jawabin manema labarai, ya ce a tsarin doka abinda kawai doka ta ce shine idan za su yi taron su rubuta a rubuce su sanar da hukumar zaɓe, amma zuwa ta sa ido akan zaben wannan ba ganin damanta ne ko ta zo ko kar ta zo. Ya ce kuma sun riga sun rubuta takarda tun kafin wannan taron nasu sun kai wa INEC, kuma INEC ta karba ta ba da acknowledgement letter, ma'ana shi da ta amsa takardarsu. Ya ce ma'ana zuwanta wurin zaben nan wannan babu wata doka da ce dole ba za a yi zaɓe ba sai INEC ta tabbata. Ya ba da misali jam'iyyar APC tana da shugabanni, kuma ba aina aka yi taron zaben shugabanni, aina INEC ta je ta sa ido akan wannan kawai, amma INEC ta yarda da zaben shugabannin. Ya ce ta ko sanarwa ce aikinsu, kuma za su rubuta takarda ma yanzu sanar da INEC cewa ga abin da suka yi ga kuma sababbin shugabanni. Ya kalli maganar Bala. Maganar zan kusan hakan ne. Ita hukumar zaɓe dama abin da doka ya magana shine za a rubuta mata sanarwa a bata na zaɓuɓɓuka da za a yi ko su tarurruka na wasu organs na jam'iyya ɗin, kuma ita in aka sanar da ita to za ta tura mutane. Abin da yasa ita take zuwa ta sa ido shine idan aka samu rudani na kotu, misali akan ana takaddama akan shugabanci, to kaga ita misali aka je kotu hukumar zaɓe ta fitowa ta ce bisa rahoto da ta tattara na saka ido da ta yi an yi abu kaza, an yi abu kaza, an yi abu kaza, an yi abu kaza da ya saba wa ka'ida, ko kuma an yi abu kaza da ya dace da ka'ida. Don haka a nata rahoto bisa abin da bisa bayanai da ta tara, wannan shugabanci da aka zaba da tacin shugabanci ne, zai taimaka ya bada kotu dama wurin yanke hukunci na bada hukunci na wane ne misali sahihin shugaba, an samu irin wannan rudani a kotu. Don haka yana da kyau ta hukumar zaɓe ta saka ido ta kuma halarci irin wannan tarurruka, da cewa magana da shi gwamna Bala Muhammad din yayi hakan ne, to amma ba za ka haɗa taro wanda hukumar zaɓe ta amince ta sa ido in terms of nagartan shi da wanda hukumar zaɓe wanda ta saka ido ba. Kaga ba za ka haɗa nagartan su ba gaskiya. Shi yasa kuru da na ka samu to wane ne zai zo ya bayyana matsayin abin da ya faru cewa an yi daidai ko ba daidai ba. Kaga ita hukumar INEC ita ne take gaba bisa nauyi da kundin tsarin mulki ya daura mata na gudanar da jam'iyyu. Gudanar wannan ya haɗa da tabbatar da cewa duk abubuwan da za su yana bisa ka'ida. Ya bada misali tunda kaga an ka kalli jam'iyyar APC ma an caccaza shugabanni, amma babu inda aka tara babban taro, babu inda jam'iyyar APC ta yi babban taron ta zaɓa. Wato abin da yake faruwa mutane abin da ya kamata su gane, ai matsayin Damagun da ya kawo har ranar 16 ga wata kafin ya sauka aka naɗa shi Kabiru Tanimu Turaki, ai ba zuwa aka yi zaɓe na ƙasa gaba ɗaya aka zaɓi shi Damagun ba. NEC, National Executive Committee, wanda ita ce organ mafi ƙarfi
hukumar gudanarwa na jam'iyya ita ne ta amince da ƙara masa wa'adi zuwa ranar 16 ga watan November nan da muke ciki. Don haka ba kowane instance da yake warantin kamar yadda shi gwamna Bala Abdulkadir yake magana sai an ji an yi taro na ƙasa an ga delegate sun taru sun zaɓi shugabanni ba. Kuma shi yasa hatta NEC meeting din ai ita jam'iyya ba ta sai ta kira NEC meeting ba sai ta ba da wannan notice na kwana 21 hukumar zaɓe domin ta zo ta saka ido. Da haka ban yarda da maganarsa, ban yarda da wannan analogy na shi gwamna Bala Abdulkadir Muhammad na cewa ita jam'iyya mai mulki ba a taɓa ganin ta yi taro ba. Kundin tsarin mulki ya ba da dama, NEC ta da dama ta ba da shugabanci na jam'iyya. In ba kamanta ba a still jam'iyyar APC. Ai National Executive Committee ne suka kawo mai malabu ne a wancan lokaci din. Aka ba shi shugaban riƙon ƙwarya na wanda zai jagoranci jam'iyya din ya kuma tabbatar da an gudanar da zaɓe. INEC suka ba shi wannan mandate ba wai zuwa aka yi zaɓe na convention aka je national elective convention ba. Da haka akwai instances where za a iya ba da shugabanci wa wasu a jam'iyyance idan aka samu sahalewa na wasu organs na jam'iyya, of which NEC tana ɗaya daga cikin organs da za ta yi sahalewa a ba da shugabanci na jam'iyya ba sai an je taro na kasa kamar da shi gwamna Bala Abdulkadir Muhammad take magana ba. Kuma haka ne ya faru da mukami da aka ko kuma tsawaita wa'adi da aka yi wa shi bangaren da ya goyi baya na Damagun har ya samu ya kai ranar 16 ga watan Nuwamba. To amma misali yanzu kai a naka kallon ya kai kallon wannan dambarwa tunda bayan kusan an yi taron daga baya bangaren shi wiki karkashin jagorancin shi tsohon sakataren jam'iyyar wato sanata Anyum su ma sun an yawuka zance shi ma sun sanar da korar wasu daga cikin jigajigan kuma a jiyan makai sun sanar da korar wasu da jigajigai da shi kansa gwamna Bala Muhammad da Shehi Makinde da Dauda Lawan Dare da tsohon shugaban kwamitin amintattu wato Olabode George da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar su ma sun ce sun kore su daga cikin jam'iyyar ta PDP. Ya kalli wannan su matakin da suka ɗauka su ma. Eto ka san ban san ya zan shi yasa kawai ta shugabanci a jam'iyyar PDP yanzu sai da ce bangaren wane da bangaren wani kai tsaye mutum ba zai iya kiran wacce ce sahihiyar shugabanci a jami'ar PDP wacce da ita hukuma da aka ɗora mata alhakin gudanar da jam'iyyu ta ma har yanzu bata fito ta nuna wanne ne halattaccen shugabanci ba. Kaga in yanzu misali da an samu furici daga bangaren hukumar zabe mai zaman kanta ta ce abin da aka yi na convention din da aka je aka yi a Ibadan daidai ne bai saba da dokoki ba. Don haka kaga za mu yadda mu tafi da cewa bangaren Tanimu Turaki ita ce legitimate shugabanci na jam'iyya. Da haka sai mu ce bangaren Anyawu abin da suka yi ba su da hurumin yin haka. To amma a cikin yanzu babu wanda ya san meye matsayin wannan bangare na Anyawu. Shin tana da dama ta yi abin da ta yi ko ba ta da dama ta yi? Tunda ita hukumar da take mu'amala da jam'iyyun nan kai tsaye har yanzu bata fito ta bayyana wanne ne shugabanci sahihi da za ta yi alaka da shi ba. Da haka ita kanta hukumar zaɓe ba zai yiwu ta rufe bakin ta kawai ta yi gum da bar 'yan Najeriya cikin wannan rudani ba. Tana da haƙƙi na fa dole sai ta fito ta gaya mana wanne ne sahihin shugabanci ne take mamala da shi. Kaga shi zai bamu dama mu sani cewa matakin da aka dauka na kora misali su gwamna Bala Abdulkadir Muhammad da sauran wanda aka hada aka kore su tare an yi daidai ko ba yi daidai ba, ko kuma ita kanta wannan bangare din mata da hurumin yin haka ko akasin haka. To amma kaga muddin aka ci gaba da zama gum din nan to shi zai bada dama a ta zargi kuma bada dama wuri ya ta zafi ana faɗan maganganu marasa daɗi tunda da kora a wurin taron na convention din jam'iyyar fa. So su ma kenan za a iya cewa su ma hayan suna abinda wata ke cewa under probability kenan. Su wanda aka kora already dama su sun je sun samu hukuncin kotu. An samu hukuncin kotun ɗaukaka an samu hukuncin kotu na gwamnatin tarayya a Abuja guda biyu. Na ɗaya wanda wasu suka je kotu suka ce ba a yi zaben congresses daidai ba har a jihohi guda 14 don haka ba su gamsu da cewa jam'iyyar PDP ya kamata a sahale mata ta je ta gudanar da zaben ƙasa ba. Wanda suka samu hukunci wannan hukunci da wanda mai shari'a James Omotosho ranar 31 ga watan Oktoba ya bare ce ya haramta hukumar zabe ta je ta sa ido ta kuma yi amma alaka da wani abu da zai biyo bayan wannan taro. Kaga akwai wannan hukunci, akwai hukunci na mai shari'a Lifu wanda shine shi kuma tsohon gwamnan Jigawa su da Lamido ya shigar na fundamental right enforcement yana kalubalantan wato kin bashi dama da kundin tsarin mulki yayi na ƙasa da kuma na jam'iyya ne ya tsaya takara matsayinsa na wato cikakken memba na jam'iyya. To kaga shi ma samu hukunci da ya haramta wannan taro da za a je a yi, ya ce a koma baya a je a gyara waɗannan matsaloli din, minin a koma baya a bada dama wa shi su Lamido ya sayi tikitin zaɓe da kuma shiga zaɓe a kuma yi zaɓe da shi. To kaga duk waɗannan hukunce ne guda biyu. Ga hukuncin babbar kotun jiha ta Oyo wacce da ta ba da hukuncin wucin gadi daga baya ko ta ba da final judgment cewa
ta ba da dama a je a yi taron. Shi kuma ya ka kalli wannan hukuncin tunda duk waɗannan kotuna duk hurumin su ɗaya. Hurumin su ɗaya da kotuna guda biyu da na zayyano da ita wanda aka ba da hukunci na ƙarshe da a can Ibadan duka matsayin su ɗaya ido na shari'a. To amma yanzu inda wannan ɗaya yake shine ai tun daga matsayin da kotu ta ce ko ba gaskiya ba ga matsayin da kotu ta bayyana to su waɗanda ba su gamsu ba misali bangaren wiki za su iya zuwa su ce to kotu ga abin da kika ce kin bayar a matsayinki ga abin da kuma wasu suka je suka aikata suka saba hukuncin da kika ba da haka ita kuma kotu ya rage nata ta gaya ne za ta fi ta yin forcing wani hukunci din sannan su bangaren wiki za su iya ɗaukaka ƙara a game da ya shafi umarni da aka bayar a kotu na wato na Ibadan su ce a fahimtar su wannan hukuncin da aka bayar ba daidai ba idan suka samu amincewa na kotun ɗaukaka ƙara. Ma'ana yanzu Dambaro za ta tafi court of appeal da kenan. Kwarai kuwa idan an tafi court of appeal suka je court of appeal ta ce wannan wato matsaya na kotu na ƙasa na Ibadan ba daidai ba ne to kaga wannan ya haramta wannan zaɓe da aka je aka yi ya kuma rusa duk wani shugabanci da aka samar da shi a wannan zaɓe da aka je aka yi na Ibadan. Kuma na san wannan aka ce a rusa shugabancin idan aka ce a rusa shugabancin shin Damagun ne zai dawo ya ci gaba da riƙewa Anyanwu yana matsayin sakataren koko ya Dambaro za ta kasance? To kai tsaye yanzu ba zan iya ce ga abin da zai faru ba. Saboda misali idan aka ce an sami rushe hukuncin misali. Shi ne abin da inda nake son wannan. Kar ka manta an yi National Executive Committee meeting, NEC meeting. A NEC meeting din nan NEC ne ta tsawaita wa'adi na shi wato shugabanci na Damagun wanda ta ce zai kare a ranar 16 ga watan Nuwamban nan. Kaga yanzu misali ai babu NEC. NEC ta riga ta kare an riga an wuce ta kuma wa'adi da ta riga ta ɗiba ma wa shi wannan shugabanci na Damagun ya riga kare a ranar 16 ga wata ne. Kuma a yanzu hakan nan ban ga yadda jam'iyyar PDP za ta iya zuwa ta kira taro na NEC meeting ba tare da an samu daidaito daga bangarorin nan guda biyu na wike da wannan bangarori na su gwamna Bala Abdulkadir Muhammad ba har a samu dama da zai bada dama a rubuta wasiƙa a sanarwa INEC a bata notice na kwana 21 nan wanda a dokan gudanar da jam'iyyu na shekarar 2022 ya yi magana dole sai shugaban jam'iyya da sakatare ya sa hannu a wannan takarda da za a rubuta ban ga alamu haka zai yiwu ba don haka in lokacin ya yi sai dai mu jira mu ga menene hukuncin zai ce a yi. Hukuncin ya taba yanzu kamar misali wannan bayanin da ka yi ai ya taba har shi kansa sanata Anyanwu tun da shi ma memba ne NEC to kuma daga nan ai ma'ana kenan yanzu idan watakila aka samu hukuncin court of appeal zai zama kwata-kwata kenan jam'iyyar PDP ba ta da shugabancin ko ba shugaba ba sakatare ba kowa kenan. In aka samu irin wannan yanayi din misali aka je wannan kololo din a dai fahimta na a ta tsari na jam'iyyar PDP idan board of trustees ɗinta tana nan kuma halittacciyar board of trustees ne to ita board of trustees za ta intervene a irin wannan yanayi din misali ta fitar da abin da take gani zai zama daidai na irin shugabanci. Ba wanda yake kalubalanta board of trustees dole za mu iya cewa sakataren board of trustees ya bayyana cewa ya sauka wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Makarfi shi ya ce ya sauka yanzu kenan sai dai watakila shugabannin da sauransu tunda har yanzu ba wanda yake ba taba kalubalanta cewa board of trustees ba halattu ba ne. A nan ne inda board of trustees za ta yi shigowa tunda kaga idan babu wasu halattattun organs da za su yi gudanar da jam'iyya ita dama BOT kamar conscience kamar ita ne ruhi din na jam'iyya din don haka akwai irin intervention da aka yi bayarwa misali na a samu shugabanci na rikon kwarya tunda ba zai zama shugabanci kamar zaɓaɓɓe ba tunda zaɓaɓɓen shugabanci dole sai ka je elective convention ko kuma sai ka samu sahalewa na international executive committee kafin a tabbatar da shugabanci a dukkanin mataki misali so kaga in an samu irin wannan za a iya bada shugabanci na rikon kwarya pendin lokacin da za a zo kuma a yi zaɓe bisa abin da umarnin kotu ɗin ta ce a yi da sauransu. Da haka jami'ar PDP gaskiya ba ƙaramin rudani ta jefa kanta ba a dalilin wasu muradi na 'yan siyasa wanda suna ganin dole ko abin da suke so shi za a yi ko da ya saba wa irin tsari da jam'iyya ɗin ta yake da shi ko da ya saba wa tanadi na kundin tsarin mulkin ƙasa. Dan jiya wani abu da na gani ya faru kaga misali wiki an taɓa tambayarsa cewa kusan duk ministocin ka shiga ofis ɗinsu za ka ga tutar APC ce a bayan kujerarsu da tutar Najeriya amma shi kuma ba a ga wannan ba sai ya ce ai shi ya ba da wani excuse nasu to amma a jiya kuma motarsa ta 001 FCT ya zo gefe guda ga tutar Najeriya a jiki gefe guda ga tutar PDP a jiki shin wai menene makomar wike a ita tsarin jam'iyyar ne me kake fahimta da wike na da ita jam'iyyar PDP? Ito ka san abin da ya kamata shine ba wani ɗan jam'iyya da ya kamata ya fi karfin jam'iyya saboda ita tsari na jam'iyya na gudanar da ita ba kawai da ka bane
akwai dokoki constitution na jam'iyya wanda 'yan jam'iyya suka haɗu suka ce wannan muka samar wa kanmu domin mu gudanar da al'amuranmu. Sannan gefe guda kuma akwai tsare-tsare da hukumar zaɓe za ta yi samarwa na gudanar da jam'iyyu, wanda ƙarƙashin tanadi na dokan zaɓe sashi na 148 sai halewa ita hukumar zaɓe ta dinga fitar da tsare-tsare na gudanar da jam'iyyun siyasa, wanda shine ta fitar da wannan tsare-tsare na shekarar 2022. So waɗannan da kundin tsarin mulkin Najeriya su ne suke haɗuwa suke gudanar da jam'iyyu gaskiya. To in aka samu breach akan kowanne ya kamata a ce a ɗauko a ga yadda za a apply wato waɗannan tsare-tsare na waɗannan abubuwa guda uku da na zayyano. Abin da yake faruwa da Nyesom Wike shine ita jam'iyyar PDP din ta gagara ɗaukan mataki na ladabtarwa a kansa. Misali, tun da farko kuskuren da ta yi tun lokacin da ta ɗauki hukunci tun da farko watakila da ba zo wannan matsayar ba. Da ba zo wannan matsayin ba, kaga zaɓen 2023 ƙararren Nyesom Wike ya fito ya ce ba zai ɗan takarar jam'iyyar PDP ba, kuma bai yi shin ba, kuma suka ci kafar jam'iyya din wanda ya kawo jam'iyyar ta yi asaran shugabancin kasa da ya kamata a ce da ta samu. Duk da cewa ba shi kaɗai bane, akwai ire-irensa da suka yi, wasu a jihohi, wasu a ƙananan hukumi da sauransu. To da bayan zaɓe sai a tattara dukkanin bayanai na waɗannan, kamar da muka ga an yi kwamiti na ladabtarwa karkashin High Chief Tom Ikimi na su zagaya su tattara bayanan wanda ake ganin sun yi abubuwa ba daidai ba domin su ba da rahoton su a kuma ladabtar da su. To kaga sai aka ga ba a yi wannan ba. Sai aka ga gefe guda ma an kafa kwamiti na sasanci karkashin tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki. Wasu suka ce ya kamata ma a karfafa fifita magana din na batun sasanci ne, ba maganar ladabtarwa da zai yi resulting to koran wasu membobi ba. To kaga sai aka aje aiki da aka dora wa kwamitin High Chief Tom Ikimi na ta bada shawara nan da za a ladabtar da mutane, wanda ana gana dalilin haka ne yasa mutane irin sun Nyesom Wike da wanda suka yi kafin angulu ita jam'iyya din ba su samu sun fuskanci irin hukunci da ya kamata a ce sun fuskanta ba. To sai zamana shi Nyesom Wike ya tsira da wannan, kuma ita jam'iyyar PDP din da ta zo ta ga ya gagare ta, ya sake yin magana yake cewa zaben 2027 ba zai goyi bayan jam'iyyar ba, hasali ma shi zai goyi bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Ba wani anti-party activity da za ka yi da ya wuce ka fito karara ka ce ba za ka goyi bayan dan takaranka ba, za ka ma mai da hannu agogo ba jam'iyyar ka domin ka ta yi nasara zabe. To amma kaga ka yi ta wannan maganganun nasa, ita jam'iyyar PDP ba ta kuma ba. Abin da na tunani zai faru shine duk da cewa akwai wani hukunci da ya taba zuwa samu injunction a kotu da aka ce kar a kore shi a jam'iyya din, da ni ne nake jam'iyyar PDP da zan ce mu kore shi mu karasa magana a kotu da mu bar shi ya ci gaba da barna kamar da aka ga an kyale shi din ya yi barna kusan yanzu dai ta jam'iyyar PDP idan ka ce tana ICU ma kamar ka sassauta na irin matsalar take ciki, don za mu yi cewa abin da yake nuna gaskiya sai dai akwai yanda za a sake farfado da ita, amma mutuwa kan a yanzu jam'iyyar PDP ta dade da mutuwa. Amma tana maga gwamnoni irin su Bala su kusan tana da gwamnoni, amma kuma abin da nake so mu kalla, shin kana ganin wai an sami baraka ne tsakanin su kansu gwamnonin jam'iyyar PDP ne? Domin an ga gwamnan jihar Adama shi Fintiri shi ne ciyaman na convention committee din, wanda taron da suka yi a Gusau, wanda shi aka bawa kuma ya fito su da shi da sa a Deliki duk an gansa a wannan wurin. To amma wannan kuma sai ya zama da shi ya je wajen convention din, amma kuma sai ya fito da wata magana sabanin cewa wai ba a tuntube su ko ba da yawunsu aka kori shi Nyesom Wike da su an yau daga ita ba, kuma ba a gan shi a jiya wurin raka shi Kabiru Tanimu zuwa ofis ba. Shin an fara samun baraka ne? To dama ita ko waɗannan gwamnoni din da aka gansa sun zauna a jiki suna goyon bayan bangaren damagun. Magana ta gaskiya za a yi zaka ga kowa na duba yane ne abin zai amfane shi. Misali, tunda shi kansa Shemakin da gwamna Bala Abdulkadir Muhammad ana tunanin suna goyon bayan tafiyar ne domin suna da bukatar jam'iyyar din ta tsaye da su takara na shugabanci da mataimaki kamar yadda muke bibiya, kuma alamu ya nuna haka din. Sannan gefe guda an ka duba zaka ga akwai shi Ademola Adeleke na jihar Oshun, wanda shine zaben sa yafi kusa za a kada ƙuri'arsa a shekara mai kamawa. Shi kuma yane ne zai yi ya gani misali jam'iyya din an samu sai shugabanci da zai bada dama ya tsaya takara wace jam'iyya din. To akwai duk waɗannan zaka ga kowanne da yake bi ko wanda yake turjiya zaka ga kowa na duba nashi muradin ne farko gaskiya, ba wai ko da yana duba menene maslaha wata jam'iyya ta PDP din ba. Yanzu misali shi Makin Deba da shi ne aka yi jifa aka mai da hannu agogo baya wa zaben shugaban kasa na jam'iyyar na zaben shekarar 2023 ba.
amma ka ga yanzu da yake saboda wasu biyan bukatu nasa ya sha bamban da wasu da suka saba da shi a baya, ka ga yanzu yayi gaban kansa ya kyala waɗancan din da suka taimaka suka yaki Atiku Abubakar misali. Naka duk wannan haɗaka na gwamnatin jami'ar PDP, shi gwamna Bala ka tuna a baya ai ya ce da suka yi jifa bace shi G1 ne, amma ka ga yanzu da wanda yake G1 da wanda yake G5 su ne suka haɗa kai saboda ana tunanin akwai muradi da suke son cimmawa na tsayawa takarar shugabancin kasa, wanda shi an kamar yadda aka sha bayyana makin da ya tsaya takara, shi kuma Bala Muhammad da masa mataimaki saboda yarjejeniyar da aka samu a jami'ar PDP na cewa zaben 2027 dan takara ya fito da kudancin Najeriya. So akwai wannan gefe din, shi yasa an ka duba zaka ga Ademola Adeleke shi bai ma bayyana ba saboda abin da yake karara bai sai takara jami'ar PDP take fama da rudani na shugabanci yi takara nan da kwanciyar hankali ba. Amma kuma kamar shi za a iya cewa ba za ta shafe shi tunda wani hukuncin kotun koli da aka yi a bayan zaben 2023 da gwamnatin jihar Filato, wanda da farko aka ga irin wannan rikicin Disam rikici ya sa gaba da aka rasa 'yan majalisun jiha da na tarayya na jam'iyyar PDP a jihar Filato, wanda da aka zo kotun koli kuma akan hukuncin kotun gwamna sai aka ce ai internal crisis na jam'iyya ba zai shafi halaccin shi kuma zaɓe akan wani abu da sauransu. Da haka ana ganin cewa watakila rikicin ba zai shafe shi ba saboda wannan hukunci na kotun koli. Shin kana da wani abin cewa akai? Abdul, wato abin da yake akwai hukuncin kotun kolin nan fa da ake magana. Akwai certain circumstances da yake bada dama da dole kotu sai ta shiga abin da ya shafi gudanar da jam'iyyu. Zan baka misali. Yanzu tsohon gwamnan Jigawa Malam Sule Lamido ya tafi kotu yana neman fundamental right enforcement, misali a ɗabbaka hakkinsa na yi takara jam'iyyar PDP, wanda an deny ɗinsa, wanda hakki kuma irin wannan freedom of association ɗin nan ko assembly yana ɗaya daga cikin jigogi na 'yanci da ɗan Najeriya ke da shi. So kaga ba zai yi ka ce shikenan don wannan abu ne da ya shafi shugabanci na jam'iyyar PDP kar Malam Sule Lamido ya je kotu ya nema kotu da sa baki domin a tabbatar da an yi enforcing hakkinsa, kaga ba zai yi ba. Ba duk wanda zai wannan maganan bai fahimci mai doka ba gaskiya. So don haka ita kanta hukuncin da aka ba na kotun koli akwai exceptional cases da zai warranted dole sai kotu ta zo ta furci. Misali in yanzu an saba wa tanadi na dokan jam'iyya misali, kuma kotun gwamnatin tarayya ita ne ake kai kara abin da ya shafi al'amura kafin zaɓe da bayan zaɓe, to sai ka ce an samu matsala misali abin da ya shafi shugabanci na jam'iyya ko wani abu na jam'iyya, yan jam'iyya ba sai zuwa kotu domin su tabbatar da cewa an saka jam'iyya ta abin da yake daidai ba, kaga ba zai yiwu ba. Don haka wancan hukunci da su bangaren damagun suke bagalewa na cewa akwai furucin kotun koli da ta ce kaza, in mutum zai adalci a ta wancan kotun akwai exceptional cases da kotun ta yi magana da zai ba da dama a kawo magana gaban kotu kuma kotu ta shigo ta yi furuci a kai. Kaga yanzu ka ɗauki dokan zaɓe, idan aka samu breach na dokan zaɓe, ai duk a batun dokan zaɓe ne aka ce dole sai an bada 21 days notice wa INEC in za ta je ta monitoring congress komi. To kada sai ba Bala Muhammad ya ce sun bayar, Bala Muhammad ya ce sun rubuta. Wai na bada misali ne. Kadara a ce misali sai aka samu akasi ba a yi biyayya wa wannan dokan zaɓe din ba. Ina zaka je ka tabbatar da cewa an bada furuci an kuma sa an yi biyayya wa dokan zaɓe. Kotu ne zaka je, kuma kotun farko shine kotun gwamnatin tarayya misali. Sun haka ba kowane ba zai zama daidai ba kamar ganin shi kansa Sule Lamidan ba ganin shi kansa Sule Lamidan watakila abin da jam'iyyar ban sani ko kai kana da naka opinion na dalili, amma ni a na hargin sa nake ganin watakila jam'iyyar PDP ta hana shi ne sakamakon furuci da yi, ya ce yana jam'iyyar PDP amma zai yana goyon bayan jam'iyyar haɗaka. Ba ka ganin watakila wannan furucin ne ya hana jam'iyyar ta ce ba za ta sayar masa da fom ya takara ba? Abin da yanka duba ko a hukuncin da shi mai shari'a Lifu ya bayar, ai ya wani magana daya nake ga mai sauraro hankalinsa bai je wurin ba. Hatta jadawali na abubuwan da za a yi na zaɓe, na wannan zaɓe din, yaushe za a sai da fom, yaushe za a yi tantance 'yan takara, yaushe za a karɓa ƙorafi akwai ƙorafi, yaushe za a rufe karɓan ƙorafi, ai ya kamata duk wannan jadawali sa fitar da shi. To hatta wannan jadawali shi mai shari'a ya ce ya gamsu da cewa ba fitar da shi yadda ya kamata ba, amma fitar da shi nan. Don haka akwai basis na in yanzu misali ita jam'iyyar PDP abin da ya kamata da ta yi to shine sai ta bari ta bi dukkanin tsari. Ai waɗannan tsarurruka ɗin da aka ce ya kamata a bi su ɗin, ita jam'iyyar PDP ita take da wannan tsari bisa kundin tsarin mulkin ta fa da kuma abin da dokan zaɓe yi magana ne yadda ya kamata a yi irin waɗannan abubuwa. Haka kaga aka saba
wani zai zuwa kotu ya ce yana so a ɗabbaka abin da aka saba bisa tanadi na yadda dokan mulkin jam'iyyarsa ya kamata a ce ta yi ko kuma yadda dokan zaɓe ya kamata a ce ya yi. So akwai instances da yawa da zai warantin mutane. Idan da sun sani sayar masa in aka zo tantancewa sai a ɗauko wancan kalaman nasa. Kwarai kuwa in ya so kaga misali in yanzu ya sai takara an ba shi dama ya takara sai ya cika form sai ya dawo da shi. To dama an fitar da ka'idoji misali da zai warantin a disqualify mutum sai aka ga akwai wani abu da bai cika ba ko kuma akwai wani laifi da yi wanda bisa wannan laifi din bai kamata ya tsaya takara ba to kaga za a iya disqualify ne shi sai a ce an disqualify ne saboda laifi kaza to kaga ba zuwa wannan matakin ba. To daga karshe duk da karshe ya ka kalli shigar da washi Kabiru Tanimu Turaki office tunda na ganshi daga karshe bayan duk an gama dambarwar na ganshi a cikin office a zaune akan kujerar shugabancin jami'a ga Bala Muhammad a damansa ga Shehi Makinde a hagunsa. Ya ka kalli shigarsa shin shigarsa me take nufi akwai wani abu da za ta canza ne ko a bangaren weekend tunda naji Bala yana cewa su jam'iyyar PDP ɗaya ce sai dai idan aka ce akwai split to ya kamata wannan split din su tafi wani waje can su je su taron su ba headquarter jam'iyya ba amma bai kamata a zo a wannan ba amma dai da karshe da an ga shi Barisa ya shiga office ya kalli shigarsa office. Barisa ce da ne mutum kuma ka san ne fa. Tanimu Turaki ya shiga ofis da yan rakiyar gwamnoninsa guda biyu haka ya faru tabbas to amma maganar shi ne Tanimu Turaki yanzu ya shiga ofis zai gudanar da aiki a matsayinsa na shugaban jam'iyyar PDP misali shin hukumar zaɓe ta recognizing abin da ya faru kuma hukumar zaɓe za ta recognizing Tanimu Turaki a matsayinsa na shugaban jam'iyyar PDP to kaga wannan batu da bamu jib daga bangaren hukumar zabe ba shine abin da ya bar mu muke ta dukake na Bala ya ce ba dole bane abinda doka ta ce a sanar kuma sun sanar ai mana shi Bala ba shi yake da hurumin gudanar jami'in siyasa ba INEC ita ne kundin tsarin mulki ba ta damar gudanar da jami'in siyasa da haka furicin INEC za mu amfani da shi ba furici na Bala Muhammad ba Bala Muhammad ba shi da bambanci da duk wani memba na jami'ar PDP da zai faɗi ra'ayin shi akan abu ba shi da bambanci da wani memba kowane memba ne kuwa da haka in ya faɗi wannan magana bai wuce misali opinion ɗinsa kawai ya faɗa ba amma in yau hukumar zaɓe ta fito ta yi furici ta ce bisa dokokin zaɓe bisa kundin tsarin mulkin kasa bisa dokan jam'iyyar PDP shugabanci da muka sani halattacciya shine shugabanci na Tanimu Turaki shikenan magana gare dan haka wancan kuma ta zama haramtacciyar shugabanci kenan dan haka in har hukumar zabe ba ta yi alaka da shugabanci ba to me shugabancin jam'iyyar siyasa za ta yi kakamanta irin wannan farikicin shine yake bibiyar jam'iyyar NNPP a gefe guda ana cewa bangaren su kamar shi founding father na jam'iyyar Yesu ya ce logon jam'iyyar wannan kwandon mai kayan daɗi shi ya sani. Ɓangaren Kwankwaso kuma sun canza suka mai da shi alƙalami da littafi da kuma ja da fari. Amma kuma abin da ya bada mamaki shine yanzu ko a kwanan nan zaɓe da aka yi na cike gurbi a Kano na 'yan majalisun tarayya. INEC ta buga hatimin ko tambarin jam'iyyar NPP da wannan hoto mai littafi da alƙalami da jan takarda. Amma har gobe kuma wasu na cewa ba su yadda ba wannan shine abun shin ya ba kaga kusan ita ma kuma zaben tana da malmala abubuwa ba ba za ta da malmala abubuwa ba in yanzu misali sai hukumar zabe ta ce ita ga matsayinta misali ga bangaren da ta gamsu da ta buga a ballot paper shi ya nuna matsayinta kenan to wanda bai gamsu ba kuma to nan ne inda ya kamata a je kotu sai a ce ba mu gamsu da matakin da hukumar zaɓe ta ɗauka na recognizing kaza ba. Saɓanin yanzu yadda ake bari kotuna su suke yanke hukunci na me ya kamata hukumar zaɓe ta yi. Ita hukumar zaɓen ne ya kamata ta yanke hukunci bisa dokoki da take mu'amala da shi na gudanar da jam'iyyu da dokokin jam'iyyun nan da kuma dokan ƙasa ta ce ita a fahimtanta a matsaya kaza ga matsayinta wanda bai gamsu ba to shine sai je kotu idan kotu kuma ta bada matsayinta to shine zai dawo da ita hukumar zaɓe ko ta yi biyayya wa wannan ta ɗabbaka shi kuma ta ɗaukaka ƙara. Amma kaga yanzu yadda ake tafiya shine ita hukumar zaɓe kawai ta naɗa hannunta sai dai kawai tana jira kotunan su bada hukunci ne kuma bai kamata a ce gaskiya hukumar zaɓe sai ta jira wai kotu ta bada hukunci kafin ai akwai tsari da take gudanar da ayyukanta haka ita za ta fito ta fayyace ita bisa fahimtanta bisa duk hujjojin da yake gabanta ai mun ga kamar da na baka misali yadda Mahmud Yakubu suka yi handling issue da ya shafi batun shugabanci na sakataren ƙasa na jami'ar PDP ai da karar ta fito ta ce bisa dukkanin abin da take da shi a gabanta Samuel Anyawu shine ta sani babban shugaban jam'iyya ta ƙasa na jami'ar PDP wanda shi ya kawo ƙarshen duk wani takaddama na wannan batun shugabanci na national secretary na jam'iyyar kana ganin za a samu canji duba ga cewa sabon shugaban
INEC din nan ƙwararren lauya ne kuma mai mukamin san kuma profesa? Ito kasancewarsa lauya da daban a irin yadda yake gudanar da aikin lauya. Aikin gudanar da zaɓe kuma yanayin tsarinsa shi ma daban gaskiya. So muna tunani irin yadda muka ga da ake engagement a hukumar zaɓe mai zaman kanta irinsa ne zamu ga ya ɗora yanzu ko kuma ya ma yi fiye da ake yi da. Amma ba zai zama alheri idan ya zama da ita hukumar zaɓe kullum sai ta za ta yi kawai ya zama ai kotuna ba yi kotuna su dinga deciding abin da zai na faruwa a jam'iyyu ba. Misali dama su kotuna za su fito ne idan an yi kutse ko an yi wani abu ba daidai ba wani ya kalubalanci wannan abu misali sai ta fito ta bayyana matsayinta saboda kundin tsarin mulki ya bata dama ta haka. Amma idan ya zama da hukuma da aka daura mata alhakin ta gudanar da aiki kuma ta daga hannunta sama ta ce mu ba za mu gudanar da aikin ba sai mun jira furci na kotu, to ai kaga gaba ɗaya an ɗauki al'amuran gudanar da zabe kuma an ɗora kotu kenan, ko ba haka ne yake ba gaskiya. Da haka ita hukumar zabe dole tana da hakki sai ta sanar wanne ne sahihin shugabanci bisa dukkanin hujjoji da take gabanta. In ya so ta san da sahihin shugabanci wanda bai gamsu bai tafi kotu ya je kalubalanci matsaya na INEC din na cewa shine ya kamata a ce sahihin shugaba ba shugabanci da ita INEC ta recognizing ba. To Malam Abubakar muna godiya kwarai da gaske duk da aiki da ke gaban ka ba mu lokaci muka tattauna kai, muna godiya kwarai da gaske. Ina godiya Abdulkadir ne ma da dama da ka bani, na gode sosai. Jama'a sunana Abdulkadir Ali Shehu daga nan BMC Hausa nake mana fata alheri mu wuni lafiya.